Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya sanar da shirinsa na ɗaga darajar kwalejin jinya ta Nafisatu da ke Kwankwaso. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya sanar da shirinsa na ɗaga darajar kwalejin jinya ta Nafisa da ke Kwankwaso zuwa cikakkiyar jami'ar kiwon lafiya albarkacin bikin zagayowar ranar haifuwarsa. Kwankwaso ya bayyana hakan ne yayin wani taron aza harsashin ginin jami'ar a ranar Talata 21 ga watan Oktoban 2025 wadda ya gudana a garinsa na Kwankwaso da ke karamar hukumar Madobi. Tsohon gwamnan ya yaba da ci gaba da makarantar da ta samu tun daga kafuwarta a shekarar 2019 zuwa yanzu. Kwankwaso ya ce an ɗauki wannan matakin ne domin kara buɗe damammaki ga matasa su sami ilimi kiwon lafiya mai zurfi. Ya jaddada cewa makarantar ita ce ta farko a Najeriya da ke karɓan ɗalibai mata kaɗai. Ya kuma godewa gwamnatin jihar bisa tallafawa wa shirin ungozoma na community midwife wadda ke taimakawa wajen inganta lafiyar mata a kauyuka. A nasa jawabin Professor Sale Garba, shugaban majalisar gudanarwar makarantar, ya bayyana cewa kwalejin ta taimaka sosai wajen baiwa mazaunan kauye ilimi jinya da ungozoma, kuma yanzu tana da ɗalibai sama da 400 da suka kammala karatu. Kwankwaso ya ce gina jami'ar zai amfanar da Kano da Najeriya baki ɗaya. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.